Jama'a assalamu alaikum masu kallon mu. A yau ina local government ɗin Wamako a cikin jihar Sokoto a wani yanki da ake kira yankin garin Asare. So a wannan yanki ne da wasu manoman albasa musamman manoman rani waɗanda suke noma a wannan lokaci suke fama da matsala ta raɓa, wanda kamar yadda kuka gani a bayana albasa ce wadda ta ƙone, wata kuma ta kuturce, wata kuma ta samu matsala. Wasu da yawa daga ciki irin waɗannan abubuwan sun kawo musu illa sosai ga nomansu a daidai wannan lokaci noman rani, wanda wasu sun kasa sanin yadda za su magance wannan matsala. Wasu kuma da yawa daga ciki sun yi asara, wanda wasu ma sun daina ba da ruwa, wasu sun daina kulawa da ita saboda wannan matsala. Matukar suka ci gaba da ba da ruwa, suka ci gaba da sa wasu abubuwa da suka saba sawa, sai dai wannan matsalar ta ƙaru. So da yawa daga cikin manomanmu na albasa ire-iren waɗannan abubuwan suna faruwa da su a wasu lokuta, waɗanda wasu sai su kasa sanin menene ya kamata su yi amfani da shi domin magance wannan matsala. Wanda sai dai in ce akwai kwanakin baya na yi ta magana akan duk wani wanda yake fama da irin waɗannan matsala akwai shawarwari kuma akwai maganin da mutum zai yi amfani da shi domin ya magance matsala. So gaskiya saƙonmu ko in ce saƙona ba ko ina ya je ba, wanda hakan yasa wasu yankuna da yawa daga ciki sun yi asara mai yawa dalilin wannan matsala. Wanda matsala ce wadda idan aka samu wani yanayi na waiza sanadiyar rashin daidaituwar wani abu, sai wannan abin ya faru ga ita wannan albasa din, wanda wasu suna fama da wannan matsala, wasu kuma ba sa fama da wannan matsala. So daga cikin waɗanda suke fama da wannan matsala, waɗanda suka kasa magance ta, akwai shawarwari da muke basuwa tare da yin amfani da wasu ingantattun magunguna waɗanda ya dace a yi amfani da su, waɗanda za a kauce ma wannan matsala. So haka kamar yadda kuke gani tsakanin irin albasa na Bahaushe da irin albasa na kamfani, kusan kowanne daga ciki ya haɗu da irin wannan matsala. Bari in nuna muku wani abu. Kun ga matsalar da muke kira matsalar raɓa, wadda za ku ga albasa ta ƙone gaba ɗaya, wanda idan ta ƙone ɗin nan babu wani amfani da za a amfana da shi matuƙa. Sabida ko da a ce kana tunanin cewa ta fara 'ya'ya, to idan ta bushe irin hakan gadin, so 'ya'yan ba za su yi wani abki ba za su baka wani amfani wanda za ka samu riba ba. So da haka manomanmu na albasa muna ƙara sanar da manomanmu na albasa musamman manoman rani waɗanda suke fama da wannan matsala ga ƙananun albasoshinsu, muna ba su shawara akwai maganin da ya kamata ka yi amfani da shi, kuma akwai shawarwarin da za ka yi amfani da su domin ka magance wannan matsala cikin lokaci ba tare da ta yi maka illa mai yawa ba, wanda hakan din zai iya kawo maka matsala ga nomanka na rani a kuma kowane lokaci da za ka yi wannan noman. Su da haka manomanmu na albasa ku yi mana sharing zuwa ga manomanmu na albasa waɗanda suke fama da wannan matsala.